Barka da aiki yalla wai la ta je kala ne ma la gani. Yawwa, shigo ka zauna. Hukumar mu ta yi matuƙar yabawa da ƙoƙarinka da ƙwazonka. Kusan kai ne namba ɗaya a cikin waɗanda suka yi training a wannan lokacin. Saboda haka mun yanke wani hukunci guda ɗaya. Muna son mu ji ta bakinka. Oke sa, na gode da yabawa sosai. Na yi alƙawari sa to inda aka kai na aiki zan yake gaskiya da amana. Wannan hukuma tamu mai albarka ta yanke hukuncin za a yi ma komanda sannan a tura ka Maiduguri a dajin Sambisa domin ka gudanar da aikinka a can. Bai kace yalla wai ba gale speaking ɗinka ba. Dajin Sambisa wurin 'yan Boko Haram can aka son a tura ka. Diwo yalla bayan yanzu wani ina ne kai na so yayin galanga na ma ka sami na kawai Allah yanda hali amin da wasu da zan ganuwa. Shut up, Komanda NATO, mun san shashanci. Wallahi Allah bai kaga maka mai kami na yawa aboki na bela wallahi kuma kuɗi mai aiki miliyan guda kuma ga ni son ka ya taya. In dai wannan ne babu damuwa za a biya aje a rubuta takarda a kawo. Sa baba wannan bola ko ni ga yankai na wanda la ya tsaye dina niki. In dai wannan na babu damuwa dama sai an yi ma treatment na sati guda sannan za a tura ka. Dole Allah wai zai iya kewaya cici na yana muda. Ka buyowa wallahi Alhaji tawayi na mai yawo cikin ka wai daga sai sabbi ta gadan na a'a kai wai ni na goyi. Ka buyowa Allah ya sa bolki na ne kai a'a wai la gani sun bisa gola ka shundina za ya dawo wai bolki na ne kai ko daga sai wai dai gani kai wallahi ni duna Allah dai shi yayi.